Evangelist Akasa Katembe Nindi Allah Kiai Bazari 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 Yaranga Allah sai ya sa ido ai kallo ai na je mun gaisa da shi
fasan nima ya jirgi ya sauke ne yanzu yanzun nan jirgi ya sauke ne da kasna ina can tare da kana ka a fasan ke yaki yawa ya tsaya yaki kasna ba dan to araba sa ba su ha ga maman mahama ba dan mun ku gashi a bata lokaci ana yi ba ko na gore fada ne ba hako da ba hako yan ana buga yanzu sai wani ce sai dai in kowa tsaron kowa yake abinu da Allah ya rabu da mun nan wanda ba su wannan kun ba dare ne wa ruwa wannan dambe kuna ta ka dambe minti 10 ku buga ba ina wa ga buga buga ma cikin kudu wanda haduwa abin mutaba ganin haduwa tai ba babu wanda ba mu ga haduwa tai ba duk kuma wanda an ga haduwa kowa ha ko kuna Allah ku yi mana wani iyayi idan ku buga ku buga an ba ku buga Aminu da ba so zo su jiga daga bangaren jamus bagobiri daga bangaren guruma da su ne ke dauki ba dadi cikin wannan hili gidan yan dandan arzu ma dan yabo dungumo ko hannoyi haƙi kai na wani a ga dandanan ana rin akwai ruba eh na baba Abu Musa na zaga ya saban layi ban ganka ba eh kai wawa baka da kurkutu wawa baka da kurkutu ka bashi kai ka bashi eh Allah ga sarkin zaba lejano umba kudan muku bari owa tare kai ya genga asa samala sana hauta mata na yura laha shumo owa tare sarki ya kai sarki ni na da ibu gaban sarki kama asabiri ka san asabirin nan wanda ake yi mutanen da mu aiki ya kai aiki gaba aiki bai aiki sarki baban sarki sarki ya dau sarki baban sarki sarki na gota ya ga sa sala sala ina mutun nan ban to baga kanadi ba kai ba shi sai an jima akwai masu karihi dan ba an Bye.
Ma'a